lalle ka kai dan gari to ke ba ke mai ba kurun dai sai ke rama kiss ɗinki ya sade ki yanzu karuwanci fa a gidan iyaye yake yin sa a gida ake karuwanci kuma ki gaya mun me za a haifar ya zo ya miki wayo ya ce in ji wani malami yana cewa mazinaciya jakar gayu ya zo ya miki wayo ya ce miki you have never shown me you love me he's anticipating wani mugu sai ya biya sadakin ki tukunna idan ya biya sadakin ki yana anticipating ki masa kiss ki masa hug daga nan ya ja ki lungun daki kwana biyu zaki neme shi da sadakin da kudin auren ya bar miki ya gudu labarin da nake so in bayar a Katsina reference to this abin da ya faru shine ya zo neman kita ko da ya ce miki wasa yake yi yayi da ya gwada ki wallahi ba gwada bane da gaske yake yi idan bai same ki ba da mahallinsa ne zai samu wata Allah subhanahu wataala ya ce la taqrabu zina kada ku konsantar zina shi kuma ya ce da zina zai gwada ki that means ya saba wa Allah subhanahu wataala me ya faru wannan mutumin da ya je neman yarinyar nan sai ne bai zina da ita sai ta ce masa ita ba yar iska bane ta zage shi da ya koma sai canza babbar riga sai ya ce mata ai dama ya ji labarin ta kamila ne ya zo ya gwada ta ne kun san matarsa nawa matarsa hudu ya kawo sadakin ta naira 250 ya kawo akwatunan aure guda 6 aka daura masa aure sai ya ce za su je honeymoon ashe a gidan shi da iyalinsa ya yi sallama zai tafi turai ya dauke ta ya kai ta hotel suka yi 2 weeks a hotel bayan sun yi 2 weeks a hotel sai ya zo a lokacin sai ya ajiye mata kuɗi a ƙarƙashin filo da takardar saki sai ya tafi abinsa ta taso ta dawo 3-4 weeks later aka confirm cewa tana da ciki aka je asibiti bagin ciki uban ya ce a zubar da cikin bagin ciki da suka tashi suka je gidan shi a je a duba sai aka ce nan ne gidan Alhaji wani to dan Allah ya aure wacce kuma ya sake ta kuma mun tabbatar da cewa yanzu tana da ciki ya kenan Alhaji wani anya wanda kuke fada suka fito da hotunan aure suka nuna musu mijinsu ne ya fito ka fito fa sai gashi nan wuri aka zo suka je suka zubar da ciki kin gani da ta ya gwada ta ce ba za ta aure shi ba da ba yi ba saboda haka